Yakubu M. Skata ne tare da Boss Al-Mustapha UK rappers. Let's Rayuwa tana canzawa kamar yadda duniya take juyawa. Yan uwa ku yi dubawa, zance na akwai wayarwa. Rayuwa tana canzawa kamar yadda duniya take juyawa. Yan uwa ku yi dubawa, zance na akwai wayarwa. Kar ka manta da cewa ni ne Yakubu M. Skata dan hip hop ne. Today my music is about life ne. Akwai masu kushe akan al'amura ne, da iswa nake so ne bayani dan su gane. When you see someone zaka ce dan kauye ne, but you know the thing that yanayin nema ne. Bayani zanyo mai hankali ya gane, rashin aikin yi yana kawo ci baya ne. Zaman banza ka san aina samari ne, da ka fara aiki za a ce kai gara ne, because kana aiki irin na yanci rani ne. A hankali nan gaba kaɗan ne, bayan Allah ya yi ma arziki ne, za su zo wajen ka suna yi ma maula ne. Ya alhaji ka manta aini ne wani, amma a baya sun ce kai ɗan yawa ne. Ba raina sana'a ko kwasar kashi ne, if you are doing it koda kaɗan ne, Allah zai dafa ma dan ka zama wane. Rayuwa tana canzawa kamar yadda duniya take juyawa. Yan uwa ku yi dubawa, zance na akwai wayarwa. Rayuwa tana canzawa kamar yadda duniya take juyawa. Yan uwa ku yi dubawa, zance na akwai wayarwa. Rayuwa tana canzawa kamar yadda duniya take juyawa. Yan uwa ku yi dubawa, zance na